in ka ji muna Hausa mu da aka haife mu a ghetto, a cikin kwatami da bakin bola, mu je ciyawa da shuci, Hausa har ta yi katutu a bakinmu, ba ka jin irin Hausar da muke yi. To ba za ka ce za ka yi mana naƙadin Hausa ba. Na haka daga Kaduna ne wani yaro ya fara rubuto littafi wai ba a cewa Allah Ubangiji, ba a cewa annabi ɗan gatan Allah. Saboda me wai Ubangiji to ai waye gijin. Sai na ce to kai matsala ka yanzu ma na zaunar da kai ne maka bayani ba za ka fahimta ba, ko an bayyana maka ma kai ba ahalin ka fahimta ba ne. Hausa ai asalin Hausawa ba musulmi ba ne, maguzawa ne. To suna da abeban bauta da suke bautawa waɗanda suke kiransu giji, manyan jam'insu gizagizai. To Allah kuma mai ruwan sama shine sai su ce Ubangiji.